abbanmu da yayanmu muka daina samun wayar anti Sumayya, kuma ga Binci da baya gari ya tafi karo karatu kasar waje, kuma na tabbatar muku da anti Sumayya bata san me yake faruwa gare mu ba. Inda ta sani da tun ta buƙunci garin nan. Na san bata da masaniya kafin a yi mana aure mun je gidan iyayen mijinta don jin labarin su. Nan maman mijinta take gaya mana shi ya hana ta zuwa, mijin nata sai ya dawo daga Turai za su zo tare. Ƙannan shi biyu mata suna can wajenta don su taya ta zama. To kun ji yadda lamari ya kasance. Umma ta kwantar da hankalinta game da anti Sumayya don ita ba damuwa, mun san halin da take ciki mai kyau ne, amma a kullum sai ne tunanin babanmu da yayinmu. Kullum rana ta Allah su ne a raina, don na san suna cikin rayuwar azaba mai tsananin gaske. Don na san sharri da makirci aka hada da makiya marasa imani da tsoron Allah. Wallahi ni na san ba Allah Masar ce da ni ba, amma na san da sa hannun wannan azalimin marar tsoron Allah Alhaji Hamisu da tawagar shi. Ragiya ta ce tabbas duk wanda ya ji wannan labarin nan ai ya san da sa hannun su sosai ma kan gaskiyar mu. Janatu na tausaya muku sosai, dole ki shiga cikin damuwa kowanne lokaci, amma ki yi haƙuri, Allah na tare da mai gaskiya a koda yaushe. Wannan auren ma an haɗa shi ne don su cimma wani burin nasu da wata manufar a kan shi. Kuma ni na gaya miki Umma, tun lokacin da na samu labarin auren nan, tun kafin in ga yar da za a auro, na tausaya mata saboda na dan samu kaɗan daga cikin labarin irin rayuwar da yarinyar da za ta yi a gidan. Ai shi yasa kika ga anti Zainab bata dawo da hankalinta game da wannan aure ba. Umma ta ce gaskiya haka ne, insha Allah ba zai cika musu burinsu ba, da yardar Allah mugun halinsu zai koma gare su insha Allah. Karfe 4:30 suka dawo gida baki ɗayansu, har yaran mai sauraro na san zaka yi tunanin Zainab ita ma aiki take fita ko makaranta. To ba ɗaya daga ciki sai aikin bin gidajen ƙawaye, tana ɗaukar mummunan darasi wanda ba zai amfane ta ba. Wannan shine aikinta, da shiga boka da malamai kullum rana ta Allah. In Sadiku ya dawo daga aiki sai ya biya gidan ƙawarta ya ɗauko ta, shi yasa ya san gidan duk wasu ƙawayen da take mu'amala da su, saboda mummunan lafazi da bakinta ya saba ba zai faɗi alkhairi ba. Da shigowarta da ruwan ashariya ta fara, ta shiga kwaɗa wa Jana kira cikin hanzari. Jana ta ƙaraso inda take ta ce gani anti. Ta durƙusa a gaban anti Zainab ta fidda hannu ta sharara mata mari har sau biyu. Ta ce antin uwarki, kiyar iska mai ladabin ƙarya, har da wani gurfana a gabana kamar wadda ke neman gafara kafin ki ci. Jana ta tsaya tana sauraron hukuncin Allah, ta riƙe hukuncinta suna ta mata zogi da raɗaɗi mai zafin gaske. Anti Zainab ta ƙwalla wa Bilkisu kira. Bilkisu ta taho tana dare anti gani ni kin dame ni da kira, ina huta ba za ki bari ni in kwanta ba, bayan ga Jana nan a gabanki ba za ki aike ta ba. Anti Zainab ta jawo ta jikinta. Haba baby, ban san hutawa kike ba, ai da ba zan kira ki ba, yi haƙuri, kawo min flax ɗin abincin nan. To anti me za a yi da abincin da ba zai ciwu ba? Anti aike duk ke kika ja mana, dama kin san wannan jakar matar ba abin da za ta iya sai kwaba. Na ce ƙara ki sa Umma ko Rakiya su ringa girka mana, tun da dama su suke mana girki, amma kika ki aika irin ta nan. To ne mana asarar, gashi nan ta mana asarar abinci, idan yanzu baki ji irin yunwar da nake ji ba. Rukayya ko saboda yunwa ta kasa ko motsi, ai kwance take. Anti Zainab ta ce kar ku samu damuwa yarana, wannan yarinyar da kike ji da gani ta iya komai da kika sani na girki, tsabar iskanci ne, kuma yau zan yi maganinta, zan nuna mata hukuranta. Ta ce da Jana kafin nan da karfe 6 ki gama kammala wani abincin, kuma in kin gama ki kai mana falo, muna jiran ki in ki anshi hukuncin ki. Ta ja mata kunne. Kina ji na? Jana ta kwalla wata irin kara ta ce ina ji anti. Ta hankaɗe ta da kafa. Tashi ki bani waje. Jana tun da ta bar wajen take ta faman kuka, baƙin ciki da takaici, wai a yi mata wulakanci, har da yar karamar yarinyar da ta haife na haife ta, har take kira na da jaka, da yake fata da da'a a gaba da aikinta. Kafin ta karasa kammala dafa abincin sai da anti Zainab ta shigo sau 3 tana faman zuba mata ruwan ashar akan ba za ta yi sauri ta kawo musu abinci ba, sai yunwa ta kashe ta da ita da 'ya'yanta. Jana wannan karan kasa yi mata magana ce saboda tsabar kuncin, har ta kai ta gama ta bar kicin din. Bayan ta gama kammala girkin ta kwashe a flax kamar yadda ta umarce ta, da ta kai musu falo ta yi sallama. Duk suna falon, har yaran ba wanda ya amsa sallamar, sai ka ce arna. Jana ta ce a zuciyarta ta ja ta tsaya a kofar falon bata shigo ba. Ta ɗau minti
biyu a tsaye. Sadiku ya raka mata tsawa, ke wace irin dabba ce ba za ki shigo ki kawo mutane abinci ba? Kin ja kin tsaya a waje sai ka ce gunki? Wace ka mai da yaron ki da zai zo ya amsar miki? Jana cikin sanyin jiki ta shigo falon ta ce na tsaya bin umarnin ma'aiki don annabi ya hane mu da shigowa wajen da muka yi sallama ba a amsa ba, shi yasa na tsaya don in kare haƙƙin Allah, da fatan kun gane ko dan gaba, tun da wannan maganar Allah ce ba tawa ba. Kar ku ce ne muku rashin kunya, da fatan za ku yi haƙuri. Ta ajiye flask ɗin akan tabul ɗin da ke tsakiyar falo cikin hasala. Sadiku ya ce to mara mutunci, ai mun san da wannan tun kafin a haifi uwar da ta haife ki, muka san da haka ba sai kin zo kin mana tsari ba. Ya miƙe tsaye daga zaman da yake ya ce bara ki jin gaya miki, wannan wahalar da muka sha ta yunwar da muke ji ke ma sai kin ɗanɗana ta. Wannan abincin da kika yi mana asaran shi zai zama madadin abincinki na kwana biyu, ba za ki ci wani abinci ba bayan shi. Banza mara da'a, tun da ba ki saba ganin abinci baje-baje ba, shi yasa za ki ringa almubazzaranci da shi, tun da ke ba uwa ce a wajen ci. Kuma ina ƙara jaddada miki kar ki sake haka ta ƙara faruwa, don in har kika ƙara sake hakan ta ƙara faruwa, ina tausaya wa rayuwarki, don sai kin tausaya wa kanki da kanki. Da fatan kin gane abin da nake nufi. Jana ta ce na gane, ka yi haƙuri, insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ba zan so a ce ina ɗaya daga cikin mata masu saɓon Allah ba. A matsayinka na mijina zan kyautata ma, ba zan saɓa dokarka ba, in dai bai saɓa wa musulunci ba. Zan bi ka insha Allah, zan zama mai biyayya a gare ka a koda yaushe. Ta durƙusa har ƙasa ta ce ku tashi lafiya. Har ta kai dab da ƙofar fita, Sadiku ya ce ke karamar yar bariye, har karin ƙara jin kin kira ni da sunan mijinki. Jana ta ce an gama insha Allah, ba zan ƙara ba. Ta fice. Jana ta ɗau dogon lokaci mai tsawo tana duba magungunan da ke cikin durowar gado. Kusan kullum sai ta ga an sha, kuma an ƙaro wasu da ɗakin anti Zainab ma irin su ne. Wannan lamarin yana bata mamaki. Wannan maganin menene ga yawan ziyarar asibiti duk wata da suke, ita kuma ta ga lafiya kalau suke. Jana ta yi ajiyar zuciya ta ce ko da yake wannan abin da ya dame su ne, na me zan sa kaina a ciki har in dinga yawan tunani a kai, su suka sani. Ta ci gaba da aikinta. Jana ta ci gaba da aikinta kamar yadda ta saba. Tana cikin aikin idan ta ya kai kan wata yar takarda dauke da rubutu, ta share ta ci gaba da abin da ya kai ta. Sai wata zuciyar ta ce ki duba ki gani me ta kunsa. Ta karasa inda takardar take, ta dauka ta fara karanta kamar haka. Jana, ga dress dina da kayana a toilet, ki wanke min. Jana ne wani kululu ne ya tsaya mata a zuciya. Lalle wannan matar ta raina wa kanta hankali. Saboda tsabar rainin wayo ta rasa abin da za ta ce in wanke mata sai dress da barziya. Saboda ta raina wa kanta hankali, to wallahi ba zan wanke ba, sai dai duk abin da za ta yi min, ko da kashe ni za ta yi, sai dai ta kashe ni, ba zan wanke ba. Bayan bautar da nake mata duk bai ishe ta ba, sai na ƙara wanke mata kazantar ta yadda ta ajiye su a nan, za ta dawo ta same su ga su nan suna jiranta. Tana gama da ɗakin nata ta koma sashin su mama, ta gyara ɗakin ta da ko ina na bangaren. Ta koma kicin ta ɗora abinci. Tana gama abincin ta zuba na masu gida, sannan ta bar nasu sauran a tukunya. Ɗaki ta koma ta yi wanka, ta gyara jikinta tsaf, sannan ta nufa wajen su Umma ta Rakiya tun don su yi hira. Ta yi musu sallama, suka amsa cike da farin cikin ganinta. Ta fito cikin kyakkyawar kama, ta samu go ta zauna suka gaisa. Umma ta ce sannu Murjani, kin sha aiki wallahi, har tausaya miki nake. Jana ta yi murmushi ta ce ba komai Umma, rayuwa ce, wata rana sai labari. Haka ne, sannan komai ya tsanani maganin shi Allah ya shige mana gaba. Amin. Rakiya ta ce yanzu aikin da Murjani take ko mu ba ma yin shi, to mu aikin me muke? Daga shara sai ce bane shine kawai aikin mu. Jana ta ce ni don Allah alfarmar da nake so ku min, duk ranar da za ku fita zan ba ku sako gidanmu ku kai wa mahajjiyata, in dai ba matsala. Umma ta ce matsalar me? Ai ina ganin gobe insha Allah za mu fita, tunda na ga kayan miya sun zo ƙarshe. Jana ta ce Allah ya nuna mana goben, zan ba ku dan za ku fita. Sun ɗau lokaci mai tsawo suna hira, sannan Jana ta yi musu sallama ta koma ɗaki cike da tunani kala-kala na maganganun da za ta tsara wa hajjiyarsu don ta kwantar mata da hankali. Ta tattara hankalinta da tunaninta waje ɗaya, ta shiga tsara wa hajjiyarsu maganganu masu daɗi da kwantar da hankali, da irin zaman lafiyar da ta samu a cikin gidan da kwanciyar hankali wanda ba ta zaci za ta samu haka ba. Don duk ta rubuta mata a cikin wasiƙar don hajiyarta ta kwantar da hankali, ta san ba a cikin wahala take ba. Bayan ta gama rubuta wasiƙar, ta linke ta tsaf, ta ɗaga ƙarƙashin fulo ta adana ta kafin gari ya waye.
in Allah ya kai mu ta koma gado ta kwanta. Ta shiga cikin zurfin tunani kamar yadda ta saba, ba dare ba rana cikin firgita ta hau Talatu ganin mutum akan ta bata zata ba tsammani, ba sallama ba komai, haka kawai ta faɗo mata ɗakin. Jana ranta ya ɓaci saboda tsoron da ta ji. Cikin ɓacin rai ta ce, ke Bilkisu wace irin yarinya ce marar hankali? In ban da rashin hankali ya za a yi ki shigo min ɗaki ba sallama don hauka? To wallahi in gaya miki duk ranar da kika ƙara shigo min ɗaki ba sallama sai na mare ki. Bilkisu ta kwaɓe baki ta ce, lallai Janan nan har kin samu jikin da zaki mare ni da gidan ubana dan baki da mutunci? To in kin isa sai ki mare ni din, ki ga yadda Abba da Anti za su take ki a gidan nan, in kuma kin musu bismillah ki mare ni ki gani. Jana ta rike baki tana mamakin yarinyar nan da rashin kunya. Ta ce, kai yarinyar nan ashe baki da mutunci? To bari ki ga in yi maganin ki yau, sai Anti da Abban su kashe ni in na dake ki. Cikin fushi ta dago daga kan gado ta yo kanta na Bilkisu ta ga da gaske take, in har ta karaso inda take ba ta wasa za ta yi mata ba. Ta yi saurin barin ɗakin a guje ta nufa wajen Anti. Tana shekar kuka cikin hanzari take tambayar ta lafiya, sai da ta gama mai da numfashi sannan ta ce, ina ku lafiya? Anti Jana ce ta biyo wanda za ta dake ni don ban mata sallama ba a ɗaki. Anti Zainab ta ce, Jana da yake hauka take za ta dake ki, to mu je in ji dan iskan da ya bata ikon dukan ki a cikin gidan nan. A lalle har ta samu saken da za ta fara dukan ku dan isa? Ta shiga ɗakin Jana ko sallama ba ta yi mata ba. Ta hau zuba mata ruwan ashar ta uwa da ta uba. Jana ta hau ja mata hirji. Anti Zainab ta fusata, auni kike jawo hirji? Ga dodonki ko? Ga dodo kin gani kin maida ne mahaukaciya, na aiko yarinyar na ta min kiran ki don ba ta yi miki sallama ba sai ki ce zaki dake ta? Ita da gidan ubanta sai ki hana ta abin da ta ga dama? Naga ɗakin da kike ciki ba naki bane, ba na ubanki bane, ko naki ne daga gidanku kika zo da shi? Ko da yake ma ina kika ga gidan kuna yawo a rariya kamar awakai? Haka dai zaki kare bin titi? To wallahi kar ki ƙara tsorata min yarinya, bare har ki ce zaki daga hannu ki dake ta. Da yau in kin yi na farko kin yi na ƙarshe. Kiran da na sa ta yi miki shine aikin da na sa ki min a tole yana jiran ki, kuma na san kin tuga takardar da na rubuta miki ba baki gani ba, tun da baki wanke ba sai ki je yanzu ki wanke, gashi nan yana jiran ki, ba wankewa zan ba. Jana ta ce, don Allah Anti ki yi haƙuri, duk abin da kika sa ni zan miki, amma ba zan iya wanke miki wannan kayan ba, ki yi haƙuri. Zainab ta girgiza kai, lallai yarinyar nan bata taɓa sanin ba ki da mutunci ba sai yau, saboda tsabar rashin mutunci har kike cewa ba za ki min abu ba? In sa ki duba tsabar ido na ki ce ba za ki ba? Ai ina tsammanin ko Bilkisu ce ko Rukayya suka ce sai kin yi aiki ba za ki iya cewa ba za ki ba, saboda mutunci bai ishe ki ba ki ce min ba za ki iya ba? Lallai na san baki da tunani, tun kafin raina ya gama ɓaci ki je ki aikata abin da na sa ki, in ba haka ba sai na sabar miki. Jana ko motsi ba ta ba daga inda take. Ta ce, ko ba daga ke nake ba? Jana ta ce, sai dai fa ki min duk abin da zaki min, amma gaskiya Anti ba zan wanke miki waɗannan kayan ba, iya gaskiya ta na gaya miki, saboda haka sai ki min duk hukuncin da kika ga ya dace da ki min. Kafin Jana ta rufe baki, Anti Zainab ta kai mata mari, ta ƙara ɗaga hannu za ta kai mata wani. Ta yi saurin riƙe mata hannu ta ce, ya isa haka, kin yi na farko kin yi na ƙarshe. Jana ta ce, Zainab bara in gaya miki, ni fa ba baiwa aka kawo miki, ina da gata na, tunda na shigo gidan nan ba irin azabar da baki yi min ba, kullum cikin muzanta ni kike da iyayena, ki zake da ki ne ki ci wa iyayena mutunci. Zuwa na gidan nan kin mare ni ya fa kirga, kin mini rashin mutuncin, mijinki ma ya dawo ya min rashin mutunci, ƴaƴanki ma su min, bana kula ku sai dai ma in ba ku haƙuri duk da na zauna lafiya, amma duk wannan bai ishe ki ba, sai kin haɗa ni da najasar ki na wanke miki? To wallahi baki isa ba, ko shi mijin naki da ya daure miki gindin bai isa ba, balle kuma daga yau na ga mai muku bauta, ko da mijin naki sai dai duk abin da za a yi. Anti Zainab ranta ya ɓaci, cikin ƙaraji da ɗaga murya take hargagi tana faman zage-zage, ta fice hannunta daga riƙon da Jana ta yi mata, ta kai mata duka nan dan bai hargitse suka shiga kokawa. Jana ta zage ƙarfinta ta shiga dukan Anti Zainab ba ji ba gani, sai da ta yi mata lilis ta kwantar da ita a nan sannan su Umma suka zo rabo, dama suna jin doke-doken suka rugo don su ga me ake. Da suka ga Allah ya ba Jana sa'a tana talabtar Anti Zainab, sai suka koma don ta ji daɗin dukan nata, sai da ta ji a jikinta sannan suka zo rabo. Jana ta koma gefe tana ta faman haki na gajiyar dambe. Rakiya ta ce, Jana ya kai haka ta faru? Kuka yi faɗa da antin taki har da kokawa sai ka ce yara? Nan Jana ta kwashe labarin duk abin da ya faru ta gaya musu. Umma ta ce, ai sai haƙuri, ku ringa haƙuri, shi ana yi ana kai zuciya nesa. Umma ta ce, kuma Anti Zainab suka maida ita ɓangaren ta, fuska duk a kumbure, baki ya fashe sai yatsuna take, ko ina da cikin ta tsami yake mata.
Bilkisu ta kalli anti ta ce, anti ai ga irin ta nan da na gaya miki za ta dake ni na gudo